أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين مولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. To alhamdulillah kamar kullum muna muku barka da zuwa wannan gida namu mai albarka mai suna Adrakna TV, wanda yake kawo mana magunguna da yadda kuma ake koya mana yadda za mu yi magunguna domin magance matsalolinmu iri-iri na yau da kullum, na jikinmu da kuma na jikin 'yan uwa gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba muna muku fatan alkhairi a kullum. Yau ma kuma in Allah ya yarda za mu nuna muku ne yadda ake yin wannan zuma wadda take sawa mata ni'ima sosai, kuma ba a ce sai ƙaramin mace ba, kowa ma zai iya, kowace mace ma za ta iya yi mai aure ta sha kuma ta yi amfani da shi da yarda Allah. Zuma ce wadda take sa ni'ima sosan gaske. To da farko dai yadda ake gani za mu shiga aikin gadan-gadan, duk da dai can mun wuce wani itace wanda an gan shi kin bace muka wuce. Amma wannan kuma da ake gani shine babban abin da za a nema, shine babban makasudi wanda yake taimakawa wajen lamarin, ma'ana sassaƙen ɓaurai. Za a nemi sassaƙen ɓaurai mai kyau, sabuwar ɗauka ba mai duhu ba, kamar yadda ake gani wannan sabuwar ɗauka ne. Daga nan kuma sai a zo a nemi waɗannan ababen da kuke ganin su, wa'incan guda biyu da nake taɓawa 'ya'yan ɓaurai ne. Waɗannan kuma guda huɗu da kuke gani ɗan ƙumasu ne. Wannan kuma da kuke gani goron tula ne. To waɗannan abubuwan suna taimakawa juna wajen ba wa mace ni'ima da kuma jin daɗi ko kuma sa nishaɗi wurin saduwa. Sannan kai har inda take amfani da shi mijinta zai ji daɗi, ita ma kuma har wa yau haka. To za a nemo waɗannan abubuwan da kuke ganin su kala uku. Daga nan kuma wannan abun mai ƙamshi, abin da muke ce masa ko ake ambatansa da shi shine furen zuma da Hausa. Za a nemo furen zuma, tunda zuma ce za mu haɗa. To a wannan gurin kuma dole ne a ce mun nemo furen zuma. Idan aka duba za a gan shi mai yalo-yalo, akwai wani za a iya ganin shi wanda ruwa ya taɓa, to ba irinsa ba. Saboda wannan shine mai komai a jiki, wancan kuma za ka ga ƙamshinsa duk ya riga ya fita da kalarsa. Don an tashi sai a nemi irin wannan. Daga nan kuma sai mu ajiye wannan, sai kuma a nemi masoro. Kamar yadda aka sani, masoro yana taka rawar gani sosai wurin taimakawa ko wajen ba wa mace ni'ima da nishaɗi da jin daɗi da kuma ɗanɗano. To saboda haka sai a neme shi, za ku gan shi masoro gashi nan kowa ya san shi da maiƙonsa a jiki mai ƙamshi za ku ji. Ana nan sai a ajiye sa gefe guda. Bayan an ajiye kuma sai mu nemi citta wadda ake ce mata jinja. To amma ba ɗanya za mu nema ba a wannan gurin. Akwai wuraren da ake neman ɗanyar citta, amma a wannan gurin a'a, ba mu neman ɗanyar citta. A wannan busasshiya muke so. Flavor ba mu san wancan flavor, wannan muke bukata na busasshiya. Domin ku nan gaba za ku ga yadda za mu sarrafa ta da yardar Allah idan muna tare da ku. To bayan haka sai a nemi wannan abin wanda ake ce masa minan nas. Mafi yawancin mu mun san minan nas. Duk inda mace take ma mafi yawanci ta san minan nas, wadda take amfani da duk irin waɗannan kayayyaki. To sai a nemi minan nas. Idan aka nemi minan nas, sai ya kasance in ya zo da dauɗa ko kuma da datti a jikinsa, sai ya kasance an gyara shi. Ma'ana akwai wanda yake zuwa za ka ga akwai kashin awaki a ciki, ko kuma tsutsa busasshiya, ko kuma ƙwarika, ko kuma wasu abubuwan makamanci irin haka. Kun ga kamar yadda nake ɗaga haka, idan da wani abu a jiki to tuntuni za a iya ganin shi. To saboda haka sai mu nemi minan nas ɗinmu mai kyau. Ana nan sai mu ajiye, sai kuma mu nemi karamfani ko kuma kanunfari. Ɗiɗɗi ne gabaki ɗaya. Kuma a nemi isasshe, ba dole sai kamar haka kaɗan ba. Na ɗan ɗebi kaɗan ne domin in gwada muku yadda wannan zuma take, yadda kuma ake haɗa ta da duk kuma irin abubuwan da ake haɗawa a cikinta. Bayan nan gurin kuma sai mu ajiye shi gefe, sai mu nemi wannan abin da kuke ganinsa, sunan shi maƙale mata. Akwai wanda suke kira na sosai a waya suna tambaya na maƙale mata, wasu sai suka je siye sai a ba su ƙayar fusa. To ba shi ba ne, wannan shine maƙale mata. Maƙale mata ko ka riƙe shi bai soke ma hannu, amma kuma duk ya riga ya kakkama ɗan uwansa. Wannan 'ya'yan ne kuma da ga ganyen nan gurin kamar yadda kuke gani da shi a jiki. Yana da kyau daga nan gurin a kalle shi sosai. Duk ranar da aka je siya, wannan shine ake cewa maƙale mata. Kun gan shi ne, ina ƙara nuna kun ga ganyen shi. To ba ni da ganyen shi ne, da na nuna muku ganyen shi. Faska ne ganyen shi, mai faɗi ganyen shi, kamar ganyen dirimi haka ganyensa yake, ko kuma kamar ganyen ɓore, duka suna kama gabaki ɗaya.
Ana nan sai a ajiye wannan maƙale mata a gefe wanda yake sa ni'ima. Wannan kuma da kuke gani ruma fada ne. Sai a nemi ruma fada shi ma kamar haka ruma fada mai kyau tsanwa. In ma ɗanye aka samu falillahi alhamdu. Musamman a yanayin yanzu da ake ciki. Ana samun ɗanye, ana samun kuma busasshe. To in ɗanye aka samu to alhamdulillahi. Alal aƙalla dai a samu ruma fada dai tsanwa mai kyau ba wanda ruwa ya bashi kashi ba yayi baƙi. Domin ku duk wanda ruwa ya bashi kashi ɗanɗanonsa yana fita. Shi ya sa mafi yawanci ko shanyar rana ba a so a yi musu. Duk irin waɗannan. Daga nan kuma sai a samu ganyen idon zakara. Ga shi nan ganyen idon zakara ne kuka lura tsanwa ne shar irin shanyar ɗaki wanda ba a shanya a rana ta koɗe shi ba. To irinsa ake nema kuma ko kai da kanka ka siyo ko kuma ka ɗebo ɗanye to ka tabbatar da cewa ka shanya shi a cikin ɗaki baya da wahalar bushewa. Idan yau ka ɗebe shi in Allah ya yarda kafin gobe za ka ga ya bushe. Za a iya yin amfani da shi. In kuma babu busasshen kuma lokacin amfanin ya zo za a iya ɗibar ɗanyen kuma a saka a ciki sai a yi amfani da shi. Wannan kuma da kuke gani shi ne ake cewa geron mata. To shi ma za ka iya ganin shi wani yana da gyara wani kuma baya da gyara. Kamar wannan kun ga mafi yawanci akwai itatuwa a ciki akwai irin abin karansa a jiki. Za a iya tsayawa a tsintsince in kuma kana ganin za ka iya amfani da shi in abin da za a iya tacewa ne sai a tace. In kuma kamar irin dakan tukuɗi ne za a iya tsintsince shi in za a iya haɗa su da kamar hakkin daka da dai sauransu ko dakan gumba. To ana tsintsince waɗannan abubuwan ba a barin su sai dai a bar 'ya'yan kawai a jiki. To saboda haka sai a nemi geron mata. Geron mata yana taka rawar gani sosai wurin taimakawa mace ya kuma ba ta ni'ima gamsasshiyar ni'ima. Sai a ajiye shi gefe. Daga nan sai a nemo wannan abin da kuke gani. Wannan abin da kuke gani sanya ce. Yauwa sanya ce irin mai ƙanshin nan. To sai a nemo wannan abin da kuke gani sanya ba ganyenta ba wannan jijiyoyinta ne. Sai a nemo su idan aka nemo su irin za ka ga akwai ana saida ta a ko'ina ma. Kuma duk inda ka je ana samun ta. To alhamdulillahi kar a manta da yi mana subscribe dai da kuma danna alamar ƙararrawa domin kan mu shagala a yauwa to alhamdulillah. Mu ci gaba da aiki kamar yadda ake gani sanya ce wannan ko kuma in ce jijiyoyinta ne su ne ake samowa idan aka samu sai ya kasance an ɗaɗɗaure su ko kuma an yayyanka su kamar haka. Yanda za su dahu ko kuma yadda za ta yi daɗin zama a cikin tukunya ko ta shiga ruwa. Sannan wannan da kuke gani siga ne. Dole in za a yi wannan zuma da muke faɗi zuma to dole sai an haɗa da siga. Yauwa kuma wadatacce ake samowa ko da ya riga da ya fi haka. Wannan na nuna muku ne saboda zumar kaɗan ce shi ya sa na nuna muku. Yauwa to inda so samu ne a sami irin sigan nan mai duhu wanda ake ce mai sukarun nabati wanda za ka ga yana ɗan duhu haka wanda ake yin shi da farar rake haka. To in aka samu wannan sigan ya fi amma in wannan ɗin ma aka samu falillahi alhamdu. Shi ma wannan ma zai yi. Daga nan gurin kuma sai a samu tsintsiyar mata. Wannan da kuke gani jema ce ma'ana tsintsiyar mata haka ake ce mata ko a ce mata jema ko kuma a ce mata tsintsiyar mata duka gabaki ɗaya ne. Shi kuma wannan da kuke ganin shi na ɗan kakkarya shi hankufa ce. Ana sanya ta sosai tana ƙara razana maza lokacin da mace ta sha. Tana ƙara wa mace ni'ima sosan gaske. Ita ce wadda take riƙe maniyyin ɗiya mace batta saurin kawowa. Yauwa to saboda haka ita ma ana sanya ta a ciki tana sa ni'ima kuma ga irin aikin da take yi wanda na gaya muku. Ana nan gurin kuma sai a samu wannan itacen da kuke ganin shi baƙi. Sunan shi saiwar baƙar ko kuma saiwar namijin kanya. Baƙar saiwar namijin kanya. To ko a wajen ci da kaza muna saka wannan abubuwan duka dai domin tana gyara mace sosai sosan gaske kuma tana zaunar da ni'ima a jikin mace. Shi ya sa ko a ɓangaren ci da kaza za ku ga mun sa ta. Muna sa irin wannan itacen ko a itatuwan mu jijiyoyi ko kuma makamanci irin haka ingantattu za ka ga ana sawa da ita indai a ɓangaren mata ne. To insha Allahu ita ma shine muka kawo ta a nan gurin bayan ka same ta sai ka ajiye ta sai kuma ka nemo wannan garin da kake ganin shi. Wannan garin 'ya'yan kalgo ne. 'Ya'yan kalgo ne. 'Ya'yan kalgo muna amfani da su suma sosai wurin sa ba mace ni'ima. Wani ɓangaren ma muna haɗi a ɓangaren maganin maza suma especially wanda yake da matsalar lower sperm kenan. To insha Allahu
muna haɗawa. To saboda haka su kuma a ɓangaren mata yana ƙara musu ni'ima da kuzari sosan gaske. Dan akwai wani gari ma wanda muka haɗa shi a nan gurin garin ni'ima, da shi ne aka haɗa, ɗan abin da aka ƙara ɗan kaɗan ne a cikinsa. To ana nan gurin sai a ajiye wannan gari na 'ya'yan kalgo gefe guda. Bayan an ajiye shi gefe guda sannan sai a nemi wannan ganyen da kuke gani, shi ne ake ce mai kafi malam. Wannan kafi malam ne, amma abin ruwa, feshin ruwa ya ɗan taɓa shi, shi ne ya ɗan yi baƙi haka, amma a cikin ɗaki yake a ajiye. Ruwa sai ya ɗan taɓa shi sai ya yi baƙi. To amma ana samun original wanda za ka ga ruwa bai taɓa shi ba, kuma bushewar ɗaki ne da dai sauransu. To wannan bushewar ɗaki ne kuma amma ruwa ne ya taɓa shi sai ya ɗan yi duhu haka. To idan muka samu kafi malam ɗinmu, wataƙila mu samu wanda ya fi wannan green ma, ko kuma ya fi wannan tsanwa, duk da dai shi ba tsanwa ba ne ba, ash kala za ka gan shi. Sai kuma a nemi wannan garin, shi wannan garin garin zuma muke ce masa. Shi mu muke haɗa shi, mu muke haɗa shi, garin zuma ne. In sha Allahu shi ma zan muku bidiyon shi da yardar Allah. Akwai abubuwa kusan 5 ko kuma 6 da ake zuzzuba masa a cikinsa, ana garwaya su tare da awon kowanne cikinsu. Ko wannan aka dafa shi kaɗai, to in Allah ya yarda tare da wasu sauran itatuwa da sassaƙe-sassaƙe ne, duka gabaki ɗaya kuke gani. To daga ƙarshe dai sai a nemi wannan gari wanda yake na ni'ima. Wataƙila a wani gurin ma su ma suna haɗawa. To mu ma wannan namu ne, haɗinmu ne wanda muka yarda da shi kuma muka haɗa shi. Garin ni'ima sunan shi. Duka gabaki ɗaya abubuwan Allah ya yarda zan muku bidiyo a kan shi. To daga nan gurin ne shi kenan sai a nemi bazarƙwaila, isasshiyar bazarƙwaila. Wannan bayan wannan bazarƙwailan ma sai da na ƙaro wata. Wannan dai na dai nuna muku ne, wannan kifi ɗaya ne da rabi. Yauwa, sai da na ƙaro kifi 2 bayan wannan, a wannan abubuwan da na nuna muku. Saboda kun ga itatuwa ne da sassaƙe-sassaƙe, dole za a ji ɗauri sosai. To saboda haka shi ya sa, to tunda zuma ce dole a zuba wancan sigan ɗan madaidaici, sannan kuma a kawo wannan bazarƙwailar ita ma inda so samu ne ita ma isasshiya. Idan aka kawo isasshiya sai a zuba ta a ciki. To za a ga yadda ake saka wannan bazarƙwaila in sha Allahu, ko kuma yadda ake zubawa. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, wa'incan duk wasu abubuwa da aka sani masu tauri, za a kawo turmi ko blender ko kuma wani abu makamancin irin haka wanda zai dandake su ya mai da su gari. Meye dalilin mu akan haka? Domin duk komi da yake jikin abun duka gabaki ɗaya ya fita ya koma cikin ruwan wannan. Shi ne dalilin da ya sa za mu yi haka. To ga shi nan dai mun zuba ɗan kumasunmu, mun zuba 'ya'yan ɓaurenmu, mun zuba, mun kawo kimba mun zuba, sannan mun zuba masoranmu, sannan muka kawo kuma ɗan kumasunmu muka zuba da dai sauransu. Duk abubuwan da suke da tauri to za mu iya buga su, kuma wanda suke da ƙanshi za mu iya buga su kamar furen zuma. Kun ga gashi nan mun zuba da citta da kuma karamfani. To duka za mu iya buga su a nan gurin, sai mun tabbatar da mun cuɗa su, mun buga su, mun daka su. Aƙalla su yi gari. Abin da muke buƙata kenan da su. Su mana gari duka komin kamar wannan goron tula kun ga tauri gare. Ba zai yiwu ba a ce za mu zuba su cikin ruwa haka nan a ce a dafa su. Ba za su dahu, yi kan yi ɗan kumasun haka. Dukansu tauri gare su, ba za su buɗe ba yadda ake ya cancanta. Afuwan, ba za su buɗe ba yadda ya cancanta mu samu abubuwan da ke jikinsu. Amma yanzu kun ga muka buga su, suka farfashe suka yi gari. To sannan sai mu zuba su cikin ruwa, ko kuma mu tsida musu ruwansu wanda zai tafasa su. To yanzu muna daka su ne ya kasance kowanne ya yi gari, ko ya yi laushi, ko kuma ya fashe. In sha Allahu, to kar dai a manta da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun irin waɗannan abubuwan akai akai. Da kuma danna like in sha Allahu, don ya riƙa shigo muku bidiyo irin waɗannan na magunguna akai akai da yardar Allah, na maza da na mata gabaki ɗaya. To kun gani yanzu dai gashi nan har ya zama gari. Duk sun zama gari, wanda ba su koma ba dai gasu nan suna da danƙo kamar irin goron tula. Dama an san yana da danƙo sosai. Daman shi dai sai dai ya fashe, ya zamanto an fasa shi. To alhamdulillah gashi nan mun samu mun fasa shi duka, mun mayar da su gari, haka ma ya ishe mu. To a nan ne za mu ɗauko tukunya wadda za mu iya dafa wannan zuma a ciki, sai mu zuba wa'innan abubuwa gabaki ɗaya da muka haɗa su muka daka su. Kun gani yanzu za ka ga wani abun ba ka gane shi. Daga nan kuma sai mu wanko wannan sassaƙe na ɓaure namu da muka nuna tun farko. Shi ma sai mun wanke shi, mun fitar mai da ƙurarsa, sai mu zuba shi a ciki. Yauwa, bayan mun zuba ciki sai mu kawo idon zakaranmu da ya saura, sai mu zuba shi a ciki. Wannan ruma fada ne muka zuba. Bayan mun zuba ruma fadar mu, shi kenan sai mu zuba garin 'ya'yan kalgo. Duk da dai shi daman
za a ƙara zuba wani a can baya a gaba insha Allahu. Wannan kuma da kuke gani kafin malam ne gashi nan aka sa kuma aka sa tsintsiyar mata ga ta nan muka ɗan sa wannan irin hankufar tamu wadda ya kasance muna tare da ita. Sai muka sa saiwar baƙar kanya shi ma gashi nan mun sanya shi sannan muka kawo sanyar mu muka zuba. Bayan mun zuba shi, shi kenan sai muka kawo maƙale mata. Yauwa muka kawo wannan ganye na maƙale mata sannan sai muka zuba. Bayan mun riga mun zuba maƙale mata to sai muka ga me ya cancanta mu zuba muka zuba minan nas ɗinmu. Bayan mun zuba minan nas shi kenan a nan ne sai kuma muka kawo wannan geron mata sai muka ɗan yaɗa a kai sai muka kawo wannan garin zuma. Garin zuma na ni'ima kenan sai muka zuba shi a kai domin ku so muke duk wani abu na jikinsa da abubuwan da aka haɗa a jiki duk ɗanɗanonsu ya kasance ya fita ya dawo jikin wannan ruwa. To ana haka shi kenan sai muka ɗauko tafasasshen ruwan zafi ne in kuka lura za ku ga yana tururi. Idan da tafasasshen ruwan zafi sai ku yi amfani da shi don abin ya yi gaugawa duk da duk dole dai sai an bar shi ya dahu sosai ya samu awoyi. To tafasasshen ruwan zafi ne wannan kuka lura. Shi ne muka ɗauko sai muka zuba shi a cikin wannan magani. Ba ku ji ba ƙamshi yanda yake ta tashi tun kafin a je ga ya ma fara tafarfasa ko kuma makamancin irin haka. Idan kuka lura in ka zuba shi a haka za ka ga wasu abubuwan sun ƙi su nutse ciki. To sai ka yi ƙoƙarin ko kuma ku yi ƙoƙarin duk yadda za ku yi kowanne ya shiga cikin wannan ruwa. Domin kuwa muna so komi ne ya fiddo abin da ke jikinsa. Komi muke so ya fitar da abin da ke jikinsa saboda haka in ta kama ka ƙara ruwa sai ka ɗan ƙara daɗa ruwa. Domin kuwa akwai abubuwan da za su yi za ka ga ruwan ya ɗan janye. To bayan mun riga duk mun yi wannan to za mu ɗauki wannan tukunya ne sai mu ɗora a kan wuta har ma mun riga da mun ɗora nan da kuke gani. Yauwa yanzu za mu ɗaga mu ga yadda lamarin yake tafiya kun ga yadda ya kasance yake tafarfasa. Yauwa za mu iya sa wani abu ko abin motsawa mu motsa shi domin na ƙasa ya kasance ya yo sama na sama kuma ya yi ƙasa domin su tafarfasa sosai. Kun gani? Kun ga yadda ya yi kauri sosai? Ya yi kauri sosai. Amma nan gaba idan muka sa bazarƙwaila za ku ga zai yi duhu saboda bazarƙwailar tamu ce mai duhu. Yau kuma wannan ba wani abu bane ba. Wajen yin bazarƙwailar ne ake samun ya kamar ƙonewa haka. To amma inda so samu ne kai in ka tashi ko in kuka tashi ku samu bazarƙwaila wadda take mai haske. Mai haske bazarƙwaila mai haske. Kun gani? Wannan bayan waccan cinta ma in kuka lura ga wata nan sai da ɗan ƙara kaɗan yanda ɗanɗanon zai fito sosai. To nan gurin kun ga ya fara tafasa ne. Ya yi tafasar farko kenan nan gurin. Zan mayar da shi in rufe ba yanzu ba. Aƙalla sai ya samu kamar awa ɗaya ko awa ɗaya da wani abu komai na jikinsa yana fita. Yauwa. To kar a manta dai da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa da yin like. Yanzu na ƙara mayar da shi na rufe. To yanzu za ku ga na ƙara buɗewa domin in zuba garin wannan garin 'ya'yan kalgo. Shi ne nan gurin nake ƙara daɗawa domin mu samu cikakkiyar abin da muke buƙata. Tunda shi yana da ni'ima sosai kuma yana sa ni'ima sosai a ciki. Yau kuma yana da danƙo har wa yau. Za ku ji shi danƙo gare shi. Da za ku ɗiba ku ɗan sanya a baki za ku ga yana da ɗan danƙo haka. Yauwa to shi ne na sa kun ga yanzu gashi nan gurin a ciki in kuka lura har ya riga da ya ɓace a ciki. To haka zan bar shi har wa yau in ƙara rufe shi. Kun gani? To sai ka mommotsa ka tabbatar da bai irin wannan ƙulli ɗin ba saboda danƙo gare shi. Kun gani za ku ga ruwan ya yi kauri tun yanzu tun kafin a sa bazarƙwaila kuma kafin a sa siga kafin a tace ma. Za ku ga ya yi kauri tun yanzu. Za ku ga ruwan ya yi kauri kitib ma'ana alamun zumar ya fara nunawa tun daga cikin nan. To bayan nan gurin kawai sai a rufe bayan an rufe shi kuma sai a sauke in ka riga ka gama sai ka tace shi. To yanzu nan da kuke gani mun riga mun gama tace shi ne gashi nan muna zuba siga a ciki. Ɗan sigan mu wanda ya saura muke zubawa. Daga nan kuma sai mu kawo bazarƙwailar mu. Kun ga da cikin tukunya ne amma ku ga yadda ya koma can ya rame. Yauwa. To sai a kawo bazarƙwaila a zuba. Bayan an riga an zuba wannan bazarƙwaila sai a ƙara mayar da shi bisa wuta. Za a iya mayar da shi bisa wuta. Kun ga yadda wannan bazarƙwaila take sha. To wannan haka ne to ake yin zuma. Idan ya dahu sosai za ku ga yana yin danƙo. A bar ta sai ta sha wuta sosai ruwan wannan ya ja baya. Za ta riƙa yin danƙo kuma idan aka tashi yin amfani da shi in aka tashi sha cokali ɗaya ake sha. Cokali ɗaya ake sha kafin a kwanta saboda yana da ƙarfi gaskiya sosai. Cokali ɗaya kafin a kwanta. To wannan shi ne ake yin zuma. Kar ku manta da yi mana subscribe da kuma like da kuma share
da kuma danna alamar ƙararrawa domin kawo muku irin waɗannan abubuwan akai-akai a duk lokacin da muka yi sabbi ko kuma muka ɗora sabbi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu abin da za mu iya cewa ga ku sai dai godiya. Muna godiya da lokacinku da kuka ba mu kuka kalla. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Muna ta godiya. Sannan kuma duk wanda ba shi da lafiya Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Duk wanda ba shi da lafiya to in kuka lura za ku ga gashi nan, za ku ga ruwan ya fara canzawa saboda bazarƙwaila tana da duhu ne. Shi yasa ruwan za ku ga ya fara yin duhu ba kamar ɗazu ba da yake da ja. Muna ta godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Yauwa za a iya mana subscribe a danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa ne za a yi haka. Yauwa insha Allahu muna ta godiya. Afwan sannan kuma kafin in fita, in ka ga dama ko in kuka ga dama za ku iya sanya dabino a ciki. Shi ne ba mu yi zancen shi ba. Za ku iya sanya dabino in kun ga dama, wannan zaɓin ku ne. Muna godiya. A huta lafiya. Mun gode.